Amma maka dawo kenan. Wallahi baba na dawo. Zo zauna anan ka biya mana abin da aka koya muku a makaranta. Yaro, mu a lokacin da muka yi makaranta 1997 a lokacin da muka yi karatu saboda tsaba kokari na malaman mako rana suka yi a makaranta. Idan na zauna na shiga kilas na zauna a aji kwara malaman nake saboda tsaba ragen kokari irin nawa. To gashi kai ma ka karanta mana abin da aka ce muku a makaranta saboda na gane cewa kuɗin da nake biya asara nake ko kuma ina cin ribar su. Wallahi wani malamin ya ba mu assignment. Wanne irin assignment ne? Faɗa min shi na ji kowanne iri ne nan. Ya ce kowa ya je gurin baban shi ya fassara mai ko dai. Yaro kenan tun ina nursery 1 na san wannan ai jahannama yake nufi. Yaro me kake kuka? Ai malamin mu da ya ce duk wanda ya fassara wannan kalmar Allah ya sa ya cikin ta. Kaga baba yanzu zaka shiga jahannama kenan. Kut me alquran yaro ƙarya ne maka.